I wondered if women here feel pressured to adopt Islamic dress in place of traditional and to me equally modest African head covering. If anyone would tell me the truth, I thought it would be women themselves. I went to meet a women's group in a nearby village. Among the first I met, all but the Christians were covered up and happy about it. Da ɗinki da komi yanzu muna sa kayayyakin mu sosai na shari'a na musulunci wanda musulunci ya tanada mu sa muna sa hijabi mu da waya mu ko ɗan yaran mu yanzu ba mu ko yaran mu yanzu ba mu bari ko ɗan shekara biyu ne hijabi yanzu muna mai hijabi mu mun san akwai bambanci mai ƙarfi tunda ke ga da sai mu sa gele ko mu sa zane muna tafiya yana warewa muna tafiya yana budewa amma a jike ga in muka sa hijabin mu shikenan in ba dai kai ka cire shi da kanka ba baya abun ba kuma ko daurin zanan mu muna yin abun mu ya kai har bisa kafafun mu to gaskiya hajiya mu shari'a ta taimaka mana kwarai mun samu cigaba kwarai na shari'a akwai yan caca akwai yan shaye-shaye akwai karuwai amma saboda tsayar da shari'a gara an kai yanzu wannan abun duk babu shi sannan kuma ke ga yarima yanzu gaskiya ya buɗa mana santa ga tana muna ta karuwa mana mun samu cigaba da mazaje suna cutar da mata ba kada amma saboda yin shari'a da akwai jin tsoro ka cutar da mata a gaban kotu dan ka san cewa za a hukunta ka ko saboda haka shi dan dama abin tsoro ne akan ka dole ka kauce ka so zama lafiya da mace dan akwai an su da aka hukunta kamar nan kotun maru akwai wanda da ya fara matar shi daga mayanci an zo an hukunta shi alƙali ya bai hukunci kan diyatsa 1,500 These women clearly feel they benefit from Sharia law.